jagwa, me ya kawo ka gidana a wannan lokacin rana tsaka? Ai, Sulu ya kawo ni ai. Sulu na zo mi. Baban jagwa, ni ka zo kai sulhu da ni? Kai baban jagwa, kar ka raina min hankali, ka shigo a cikin gidana, ka nuna min ban iya ba, ka gaya min menene ya kawo ka gidana a wannan lokacin. Ba maganar rainin hankali ba ne. Ai kai uban tafiya ne, dole kai gaba a bika. Kawai na zo ne mai sulhu. Iyo mana kwaro, kai ka san tunda muka duro wannan fadar taka, ba da jarfa muka zo ba, mu mun zo sulhu ne kawai. Saboda haka kai guyoyin ma ƙasa, hannun ma sama hands off. Ka gane? Abinda nayi a baya ne na gaban kyauta ba. Shi yasa kawai naga ya kamata in zo in saki kari, kawai sulhu in duba le, ka gane? Kawai shi yasa na zo wurin ka. Ai kai uban tafiya ne, dole kai gaba a bika ai. Baban jagwa, na yi matuƙar farin ciki da wannan ziyara ta ka taba da ta, da kuma wannan miƙa wuya da kai. Ka yadda, ka miƙa wuya. Ina farin ciki da haka, saboda a kullum hankali na a tashe ki sakamakon kai da mai san matsi. To amma yanzu na samu ƙarfi biyu. Ina da garantin idan na ɗanu da kai zan kawo ƙarshen mai san matsi. To amma fa ka sani, idan har na gane akwai wata